Farko dai na yi aure, ina budurwa aure na farko na haifi yara guda uku. To aure na ya samu matsala dai na fito. Na zo muka haɗu da wannan ba'an Allah Auwalu muka yi aure da shi. To bacin mun yi aure da shi yana da mata guda ɗaya 'ya'yansa 5. To muna zaune dai a lokacin sati na 2 a gidan na samu ciki. Ya ɗauke na ya kai ni asibiti aka je aka yi test na dawo. Ta ɗauki wannan test ɗin ta karanta ta ce min lokaci kaza zan haihu. To sai nake mamaki na ce aka haiki ka lissafa sai ta ce mini ai ni ma'aikaciyar lafiya ce sai na ce okay zan ɗauka na shiga ɗaki. To tun daga lokacin nan gabaki ɗaya zaman lafiya ya hautsi ne a cikin gidan. Tunda kika samu juna biyu? To lokacin da ke da shi ko da wa? Da ita. Da ita kishiyar taki? Tana da 'ya'ya da shi? Tana da 'ya'ya 5. 'Ya'yansu nawa? 'Ya'yansu 5. Ina jinki. To already lokacin gabaki ɗaya muka hautsi ne dai a cikin gidan ba ta kula ni ba ta yi min magana. In ya dawo za ta gaya masa cewa ita a raba mana gida kaza kaza yace shi ba zai raba gida ba shi da halin raba gida. Kuma a da kuna zaman lafiya da ita? Muna zaman lafiya da ita. Sai dai da kika samu juna biyu ne sai wannan hatsaniyan yake tashi. To shi kenan lokacin to falo na ji na da ita falon ta guda ɗaya ne da kujerunta a ciki. In na tafi falo sai ta ce ranar girki na sai dai a fito a dinga kaiwa karfe 10 dare a falo. Ya ce to dama ni ba ni da abokin hira na fi son hakan. Muka fito duk ran girki na za a kai 10. Ran girkin ta kuma karfe 8 za ta ce kowa ya tashi ya je ya kwanta. Na haƙura haka. To already dama ni ina da TV dina a ɗaki. In na koma ɗaki zan kunna TV. To muna dai haka sati 3 ya cika sai na ce mai zan je gida. Ya ɗauke ni karfe 9 safe muka je gida ban dawo ba sai 9 dare ya je ya ɗauko ni da rabi na dare. Yana ɗauko ni dama ranar girkin ta ne ta gama abincinta ta sa abinci a ɗaki. Na zo na sauka a babur na shigo gida. Na shigo gida jim ya zo ya kwankwasa min kofa. Ya ce min ga leman ki na ce to na gode. Na mai da kofa na rufe kuma dawowa. Na je yana ce akai mai abinci falo. An kai abinci falo an ajiye ni kuma sai ya zo ya ce min lalle sai na fito falo na taya shi hira. Sai ce dan Allah ka kyale ni saboda kaga zuwa kofar ɗakin nan ma da kake ba girki na bane ka san abin zai zame mana matsala sai ka fita. Sai ya ce shi lalle haka za ku dinga juya ni kenan waccan na ce ta zo mi fira taki. Ke kin ce ba za ki zo ba haka zan zauna kenan dai kadai a falo. Sai na sako hijabi na taho falo na zauna. Already dama kafin na shiga falon ya wanke hannunsa a cikin roba ta wankin hannu. Ya buɗe flas ɗin abinci na tuwo da miya. Yana buɗewa ya yarfe hannunsa haka. Sai ce ke ba kya son cin abinci na ce wallahi ba na so. Yana buɗewa sai ce min a'a wannan wani irin wari ne sai na ce wani irin kuma wari ke biki ji ba na ce wallahi ban ji ba. Sai na dan tashi nake dan haka da hanci na. Sai ce min har yanzu biki ji ba na ce wallahi ban ji ba. Sai ce min to warin nan daga ina yake? Kin ji warin kamar warin albasa warin tafarnuwa sai na ce wallahi ban ji ba ko da ma na ji sai na ji kamar kaurin walda sai ya ce kaurin walda sai ya gutsuri tuwo haka sai ya sa a miya yana sawa a cikin miya sai ya sa a baki yana sawa a baki sai ya zubo da iya ta zubarwa sai na ce mai lafiya sai ya tashi a guje ya fita. Ke kika dafa abincin ko ita ta dafa? Ba ni na dafa ba ita ce ta dafa. Ya fita a guje ya tafi wajen famfo ya je na ta ibar ruwa yana zuba a bakin sai yana kuskurewa sai na ce masa lafiya abba. Kuma tana zaune ko ba ta gurin? Ba ta gurin ita tana ɗaki. Sai na ce lafiya abba sai ce haska min wayarki. To daman kifat ne a hannuna cocila din sai na haska mai baki. Sai ce sa hannunki ki ji me yake damuna kin ji baki na zai cire. Alharshe na kai sai na ce ba komai kuma a bakinka. Sai muka dawo falo. Muna zama sai ki ci mutu wannan me a cikin wannan abincin. Sai na ce wallahi ban sani ba abba. Sai ta jiyo mu. Ki daina kautar da bakinki in zaki kautar da kanki ki dinga tafiya da shi abin magana. To. Sannan ki ƙara ɗaga murya da kyau. To. Sai ta jiyo mu daga ɗaki tana jiwa sai ta fito a guje sai na ji kuna cewa wari banda wannan munafukar algunguma ka kirawo ta zo ta taya ka hira menene a cikin miyar tawa inda miyar ta ce da yanzu ka cinye sai cewa kika ji an ce miki wari ba wanda yi magana na shiga uku sai ka ce maganin bera na zuba ma kenan a cikin abinci sai ce a'a waye maganar maganin bera a nan gurin tsakanin ɗakin da kuke da ɗakin ta ya kai tazaran daga inda kike zuwa inda nike? A'a bai kai ba. Bai kai ba? Amma in ana magana a inda kuke zuwa inda take ana ji? Tun da ɗaga murya miki a lokacin ba? Yawwa. Sai take cewa sai ka ce maganin bera na zuba maka yan sai kai min shairu ko? Sai ce a'a sai ya zauna sai ce wani irin maganin bera? Kin ji wani yayi magana ita ta ce warin walda ni kuma na ce tafarnuwa da albasa. Waye maganin bera wai maganin bera? Kawai sai ta danne plus din sai ya rike. Sai ce wallahi sai kin tsaya. Ita ne ta fara kawo maganin cewa maganin bera. Ita ce. Sai ta danne plus din sai ta ce ni ka bani miyata tunda ba za ka ci ba ka bani sai ya kwafce miya a hannunta sai ya fice daga gidan
ya zagaya gidansu, gidan kanin babansa, ya je ya buɗe abinci a ɗakin babansa. Yana buɗewa mata kanin babansa Umma sai ta fito, sai take cewa na ji murya kamar ta Awwalu, sai ce ni ne. Sai ta zo ɗakin, ina yini ina gaji, ta ce a'a ya ji ɗakin nan warin maganin bera, malam ka sa maganin bera ne? Sai ce a ban sa ba. Sai ya ce wannan abinci na ne Umma. Sai ta ce a'a wa'i abinci, duk wacce ta baka wannan abincin kashe ka za ta yi. Sai ya ce Jamila ce ta yi wannan abincin ta bani. Sai ta ce ta baka, to wallahi kashe ka za ta yi, bam ɗin bera ne a ciki, ka ji warin da na shigo har zai ku fito daga cikin ɗakin. To a nan aka fara rigima a ciki, rigima ta kai mu police station a lokacin, har aka kai mu birsin. Da ke dawa? Da ni da ita. Ta ce ita ba ita ce ta zuba maganin bera ba, ni ce. Shi kuma duk inda an kai ku police station ne, daga police station aka kai ku kotu? Daga police station sai muka je kotu. Kotun ina ne ta yanke wannan hukuncin? Kotun Azuro take dai, ta dan shiga titin Ribada Road. Amma yanzu ta tashi daga gurin ta koma. To me dalilin hada ku duka aka kai ku? Haka ta ce ba ita ta zuba ba, ni na zuba. Shi kuma mai gida ya ce ai ni ba na nan, tun safe ya fita da ni ya tafi da ni gidanmu, yanzu muka shigo kuma ban fito ba, shi ya nace sai na fito na taya shi hira. Kuma duk da hakan to aka yan uwanta suka yi ca akai na, wannan yana dungure min kai, wannan yana dungure min kai. Sai na shiru dai ban musu magana ba, aka kai mu police station a daren. Aka je aka yi tambaya dai, aka rubutu, aka ce mu dawo karfe 8 na safe. Ya sunan shi alƙalin da ya yanke wannan hukuncin? Gaskiya ban san sunansa ba a lokacin gaskiya. Dan Allah mu dinga yin ƙoƙari. Ba fatan matsala muke yi ba, amma duk sanda matsalan ta zo, ko police station, ko kotu, ko wani gurin hukuma, mutum ya kama ka ya rike, ko kuma kuna wani abu da shi ka san sunan shi. Ba wai haƙƙinka ne ka san sunan shi. A dokan ƙasa akwai wannan, ba wai babu bane, ko kuma in ka tambaye shi sunanka kawai zai yanke ka da mari ne. Ina jinki. Yawwa, to a lokacin aka kai mu kotu washe gari da safe, aka rubuta statement ina, aka rubuta nata, muka tafi kotu. Muna zuwa kotu an fara kes din, sai aka kai mu birsin. A ranar da aka fara, a ranar aka kai ku? A ranar da aka fara ne, sai aka yanke hukunci, aka ce kotu a birsin. Muka tafi kwana ɗaya kwana biyu, to bani da lafiya saboda ina ta laulayin ciki a lokacin. To sai aka fito da mu daga kwana 4, muka zo sai aka ci gaba da kes. Wata 1, wata 2, wata 3 ciki na yana ta girma. Ƙarshe sai aka ce sai mun dafa Kur'ani. Muka dafa Kur'ani, kowa ya tafi, sai aka ce ya sake mu. Ya sake ni, ya sake ta. To da muka koma gida, na tafi gida, sai aka yi ta maisa faɗa, ya za a yi ka ce yarinya ka shaide ta ba ita ta zuba abin magani ba, kai wannan ɗinta. Sai ya ce to shi ya rasa yanda zai yi. Ita ta ce ba ita ta zuba ba, ita ba ta ce ita ce ta zuba. Yanzu in na ce ita ce, wani abin ya zo ya faru. Sai aka ce to yanzu kana da damar da zaka dawo da matanka. To shi ya riga ya san komai a lokacin, yace shi ba zai dawo da ita ba. Ni ma kuma na ce ba zan dawo ba, ya je gidanmu yayyayye, inda na ce umma ni ba zan dawo ba, tunda a lokacin tana da girma, mamanmu shekarar ta 70 a lokacin da 3. Din ni ce karama. Sai ta ce min yanzu me muna ban isa da ke ba, mutumin nan yana son ki. Na ce umma har na dauki kafata na koma cikin gidan nan, tunda gidan ita haifafiyar unguwar ce. Shi ma kuma kin ga a unguwa yake, ni kadai ce zan je unguwa, kuma ga ta da kanne maza da mata, ban san abin da zai faru ba. Ta ce sai na koma, duk abin da ya faru da ke gidan mijinki kike. Na ce to. Ya dauke ni da dare ya dawo da ni gidan. Muna ta zaune da shi dai har lokacin haihuwa ta ya zo, aka dawo min da 'ya'ya hannuna. Lokacin haihuwa ta ya zo, safiyar sallah, ranar sallah babba, ya yanka sa an shigo da shi, kuma lokacin na yi duk scanning dina na gama. Haihuwar da ne a baya ba a taɓa min yunkurin operation ba, tun da nake ban taɓa samun matsala ba. To na je na yi scanning dina ya kai guda 4 a baya. To ranar Friday sai na je asibiti, sai na ce ina buƙatar scanning. Wani asibiti? Asibitin Malam. A nan nake awo. Malam wa? Malam Aminu Kano. Da ke ina? Da ke Kano. Mushi. To a nan nake awo na, nake komai. Kuma duk scanning dina a nan nake yi. Duk na yi scanning dina guda 4. To na 5 shine ranar Friday, sauran sati 1 na haihu. Na ce masa ina buƙatar scanning, sai ya ce mun to. Ya tura na je na yi scanning dina na damai da shi, sai ya ce ididi ɗinki ma ya cika na haihuwa. Sai ya ce rana ita yau, ranar Friday, amma ta yi zaki iya kaiwa Asabar ko Lahadi. Sai na ce to alhamdulillah. Sai na ce baby ba, sai ya ce lafiya kalau babinki, ba matsala komai. Na tafi gida na je na, to ka san hoton ba a bamu, sai dai a sa shi a cikin folder. To sai na tafi gida, na yi mai waya na ce abba kaji ya ce to ba matsala ki koma gida. To ranar Friday ɗin ko yana zuwa,
sai naƙuda ta kama ni misalin karfe 8 na dare. Ina zaune kawai naƙuda ta kama ni sai na mai magana. Da fara naƙuda ta tafiya mu bi minti 15 ba. Na shiga motar makocinsa Moske. Ina shiga na zauna muka tafi muna ta hira da su. Har muka je muka sauka Aminu Kano. Ina sauka asibiti sai aka kawo walcaya in zauna sai na ce a'a ta yaya zan zauna a walcaya sai ka ce wata gurguwa sai abba ya ce ki zauna in tura ki sai na ce a'a ni wallahi ba zan zauna ba. Sai na tsaya a gefen walcaya ya rike gefe na rike gefe sai muke tura ta. Ina ta tafi da kafata har na shiga leborin. Ina shiga leborin haka kawai sai wani dokta shine Dr. Nuhu su biyu da Dr. Jamila sai ya ce mun ya sunanki sai na ce sunana Maimuna Hamza Ibrahim. Okay ita ce kwanta sai ya ce in kwanta. To a ka'ida in za mu ta za ta haihu in ta je asibiti za a duba ta shin a gane haihuwa za ta yi ba haihuwa to ni ba su yi min wannan ba. Kawai ya ce min kwanta wawuya mahaukaciya. Sai na kwanta akan gado ina kwanciyan nan juya bayanki sai na ce to sai na juya bayana sai ya min allura a bayana a mazaunina. Ina zuwa da ke da kuka je asibitin nan? Da ni da mijina da abokinsa. Lokacin da zan shiga ma ɗakin haihuwa sai na ce masa abba na waiwai sai na ce da Allah kai wa umman mu waya. Sai ce a'a ba zan wa umma waya ba saboda kin san halinta da ke ana ci mata naƙuda nan hankalinta zai tashi. Na ce a ni dai ka gaya mata. Kuma tun da ya ce miki ki kwantawa wuya ai da ki tashi ki ba dole bane ai. Ina jinki. Yawwa. To yana gaya min wannan kwantawa wuya sai na kwanta sai ya min allura iya min wannan allura sai na daina ganin kowa sai yake te min haka a ido na haka iya te min haka da hannu. Kina ganin hannuna sai na ce a bana gani. To daga nan ina jin sunansa Dr. Nuhu Dr. Jamila zo biyo ta nan suka dinga tura ni a gado kicip ina ji. A lokacin kawai sai na ji kamar zan faɗi sai na rike gefen gado haka da ya hannuna haka ina ta karkarwa sai aka shigar da ni dakin. Ana shigar da ni dakin to daga lokacin ban san abin da suke min ba. To a lokacin da suka shigar da ni cikin wurin ban san abin da suke min ba na ganin su sai dai kawai ina jin maganganun su hannu sun samu wani abu a hannuna haka. To a lokacin AC ce a cikin ɗakin ina kawo ido na haka ina dawowa haka ina ganin su wannan ya gifta har shafa min abu da suke a ciki duk ina jin su. To daga nan ban san me ya faru ba sai da ne kwana 6 a cikin wannan ɗakin. Duk sanda na ɗan farka haka na dawo zan ga Dr. Nuhun zai ce yi min allura to iya min wani allura zan kuma ɗaukewa. Kuma ba wani naki da ya zo? Ba wani duk sun zo umman mu ta zo an bata a bakin kofa shi ma mijin na ya ce ya zo an bar shi a bakin gate. Kuma a lokacin da aka shigar da ni ɗakin da ya ce sai dai i kirawo umma matar ƙanin babansa sai na ce mai to yayi kirata ita ta zauna a gurina. Aka shigar da ni ɗaki ita ma bata san an min operation ba a dai yanda ta ce shi ma bai sani ba. To daga lokacin nan kwana na 6 a wannan ɗakin to a na kwana 6 likitan an ce karfe 8 yake shigowa Dr. Nuhu. To ranar bai shigo ba sai wajen azahar. To a lokacin ina kwance kawai sai na ji ni lokaci ɗaya na dawo. Ina dawowa sai na tashi sai na taba ciki na sai na ji babu ciki. Sai na sako da kafata a hankali na kuma sako da ta daman ta biyun din na sako na ja na tsaya sai na ji na tsaya akan kafana. Sai na fito tsayin ɗakin zai daga nan zuwa ƙarshen abin nan na fito na zamu kofa na buɗe ina buɗewa sai na samu harabar leborin dogo haka gurin ɗakin da nake shine na ƙarshe. Ina fitowa na fito na tafiya sai na ji wata mata tana magana. Kuma duka wannan abun a cikin asibitin Malam Aminu Kano? A cikin asibitin ne. Asibitin Malam Aminu Kano? A cikin asibitin Malam Aminu Kano ne Kano. Ina jinki. Shikenan ina fitowa ina tafiya to akwai wata masu goge-goge tsohuwa ce su biyu. Sai tana cewa kai kin ga matan nan ta tashi yau dakta bai zo da wuri ba. Sai na dan waiwaya na kalle ta sai suka yi maza suka waiwaya suka ci gaba da goge-goge. Sai na dauka ma ni ba da ni suke ba. Na ci gaba da tafiya ana tafiya sai na kuma iske kofa sai na bude. Ina bude kofa sai na ga hasken mutane duk suna zazzaune da mijina sai ya taso a guje sai ya zo ya rike ni anti sai na ce mai na'am abba. Sai ce min Allah sarki ya kika kukumbura sai na ce wallahi ban sani ba ban san me yake faruwa ba ina ɗana ko ƴata sai ya ce yi haƙuri ba zan gaya miki ba na ce menene sai ya ce ai an ce an ɗauko ƴar ba rai
an bani ita na binne. Sai na ce ina umma, sai ce umma ta zo zuwan ta 5 yau ma yanzu haka zaki ganta. Sai na ce kwata umma bata ganni ba. Sai ce na ce umma ta ga yaddawa. Sai ce bata ganta ba. Sai na ce me yasa baka kirawo min yaya ba, me yasa baka kirawo kanu yaya na ba. Kawai a lokacin ya ce in yi hakuri, yayyaye in koma cikin ɗakin nan. na ce ba zan koma ba. A lokacin suka mai da ni wani ɗakin mutane da yawa, ɗakin hutu. Wai na kwanta na dinga ciwon ciki a ɗakin, dakta ɗin ya ƙi zuwa kaina. Ne kwana 9 kenan a ciki. Ummanmu ta zo ta nemi sallama, ta ce a sallame mu je mu maganin ciwon cikin nan tunda dakta ɗin ya ƙi zuwa. Sai aka yi mai waya aka ce za mu tafi. Sai ya zo a kwana na 10. Yana zuwa sai ya leko cikin ɗakin ya ce waye mijin Maimuna? Hamza Ibrahim ya ce ni ne. Ya ce zo. Yana zuwa sai ya ce masa ya kuka yi wa matata aiki ba ku gaya mun ba? Ya ce ka tafi, dare yayi. Sai ce na ba da lambar wayata kuma na ban babata a gurin, me isa ita ma ba ku gaya mata ba? Aiki suka yi suka cire yar? Aiki aka yi min aka cire min yar wai. Kuma ba su gaya ma mijinki ba? Ba a gaya, wadda take a kofar gurin ma ba su gaya mata ba. Sai ya ce to zan gaya ma wani abu, ka cike mana wannan fam ɗin ka ba mu kuɗin aikinmu. Ya cike ya ba su kuɗin aiki, ya je ya ciro a banki ya kawo masa. Shikenan sai ya gaya. Ya sunan likitan nan kika ce? Sunansa Dr. Nuhu. Dr. Nuhu. Da Dr. Jamila ba. Kuma wannan abin ya fara a shekarar nawa ne? Ni dai na yi aure a 2017. Shekara ta 2017. Ne a shekara ta 2017 ne duk wannan abubuwan suka faru. A lokacin ne. A asibitin Malam Aminu Kano. Kuma sunan shi Dr. Mansur. Dr. Nuhu. Dr. Nuhu. Dr. Nuhu. Dr. Nuhu. Shikenan sai ya ce sai dai wani abu mun yanke wa matarka mahaifa. Sai ya miƙe a guje. Sai ya ce ban gane ka yanke mata mahaifa ba. Sai ya ce to amma me yasa kuka yi min haka? Ba sa hannuna ba komai. To anan ba mu san me suka yi tsakaninsu da shi ba. Ina kwance a ɗaya ɗakin sai ya zo ya kira ummanmu ya ce kin ji. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ya samu da wannan yarinya kenan. Sai ya ce sai ta ce to shikenan babu komai. Sai ya ce umma ki yi haƙuri, zan zauna da ita ƙarshen rayuwarta in Allah ya yarda. Ta ce to. Muka nemi sallama muka fito. Shi mijinki? Muka fito da shi muka tau. Sai aka ce in dinga zuwa wankin ciwo bayan kwana 2. Sai na ce to. Da aka ce an yanke mahaifa? Me dalilin yanke mahaifa? Ba su gaya masa ba. To ai shi yanke mahaifa yana da dalili. Kuma kafin a yanke mahaifan sai an gaya maki ke da kanki ko an gaya ma wani naki an yadda a yanke mahaifa sannan a yanke. Ke ba a gaya miki ba. Ba a gaya wa maman taki ba. Mahaifinki fa? Ba shi da rai, ba a gaya masa ba. Shi ma kuma mijin a cewar shi ba a gaya mai ba. Haka amma kuma da aka gaya mai cewa an yanke ya ɗau mataki? Ba abin da yi, saboda lokacin da aka sallame ni na tafi sai bayan kwana 2 nake zuwa wanki. Na zo wanki na 1 aka wanke min da folda ɗina a asibitin. Na 2 sai aka ɗauke folda ɗina. Aka neme ta aka rasa. Metron ɗin ɗakin sai take ta faɗa ina folda wannan yarinyar. Inda ka tanin gababanmu. Kan waya. Assalamu alaikum sa. Hello coach. Hello sa. Na'am sa. Gaskiya ina zargin mijin matan nan da haɗin bakin shi da likitoci a yanda ta yi bayani. Farko dai kaji abin da ta yi yadda ta ce tana shiga ya ce ita ce wannan. Daga nan kuma kwanta. Wawuya. Juya bayan ki. A yayin da ta faɗi ina saurara. Na'am. Sannan wani irin solobiyon miji ne. Duk abubuwan nan za su rinka faruwa da matarka. Wai ba matarka ta aure ko budurwa ce ka kai guri wadda za ka aura ba za ka bari ana jujjuya ta haka ba. Sosai.
ce maka yaro ya mutu ba kai tambaya ba. Ka san akwai abin da likitoci ke yi idan suna son su saci jariri sai a debi wanda matar da ɗanta ya mutu a asibiti sai a aje gawan sai a jira wadda ake so a saci ɗanta. In aka sace sai a ɗauko wannan jaririn sai a ce ɗanta ne ya mutu sai a dukunkune a ce mun yi wannan kes ɗin a Nasarawa. Jihar Nasarawa. Sannan wai a ce matarka farko ma me yasa yake gaya ma mahaifiyanta ya ce hankalinta zai tashi da wane ne. Tun anan na fara zargin bawan Allah nan. Sannan in ba wani shiri a ƙasa me ya kawo zancen tana shigowa kawai. Wai a ce ita ce wannan? Daga nan kawai shiga kwanta sai bayan ki. Wannan alluran da ake a gadon bayan nan fa wanda ke kashe musu jiki ne ga baki ɗaya ba za su ji zafi ba har a gama abin da ake yi. Kuma wasu matan abin da yasa suke kasancewa da ciwon baya kusan har iya rayuwarsu wannan alluran ko da sau ɗaya aka taɓa wa mace in ba sa'a ba ta rinka fama da ciwon baya kenan har ta goma ga Allah. Ta dai gama bayanin ta mu ba za mu kyale ba za mu bi ba da likitan da wane ne da ainihin hukumar asibitin Aminu Kano gabaki daya za mu bibi magana nan sannan za mu tabbatar da yanzu karkace mamijin ya sake ta. Ya sake ta ba sa ta yi. Ya sake ni. Ya sake ta. To sai sun yi mana bayani. Wannan ba banza ba. Dan Allah ku tafa wa babanmu mana. Ai ko ba mu aje maganan tafi gefe dan ajiya. Wani abun ma tafi ma bai dace ba. Kawai mu bi mata hakkinta ba maganan tafi. Ina nan ku bari ta ci gaba da bayani in ta gama sannan za mu tana da lambar wayar shi Dr. mai ta kira shi? Ina da lambar sa. Tana da lambar shi. Da wannan Dr. Jamilan tana da lambar Dr. Jamila ita ma? A'a ba ni da lambar ta shi ma abin da yasa. Dr. Jamila. Amma tana da lambar shi wannan Dr. yana Aminu Kano har yanzu? Yana Aminu Kano na je na interview da shi. To shikenan amma in kuka gama sauraron ta ina son mu yi maza mu karasa kes din mu na jiyan nan sannan sai mu dawo sai mu buga ma daktan waya in Allah ya yarda sa insha Allah. To muna jinki. Yawa to shine aka yi min wanki na ɗaya da folda ɗina, wanki na biyu sai aka sace folda ɗina Aminu Kano kwata-kwata. Aka neme ta aka rasa. Kin je wanki aka ce ba a ga folda. Kuma folda ɗin ainihin in ɗakin wankin ciwo ne a ɗakin ake barin foldodin tunda duk ga wanda aka yi CS ɗin folda tana nan. Tawa kaɗai aka nema aka rasa. Sai metron ɗin ɗakin take ta faɗa ya za a ce wannan yarinya da aka yi mata irin wannan hatsarin aiki a ce an nemi folda ta an rasa. In wani abu ya same ta ya likita zai gane ga abin da aka yi. Haka ake yi tana ta faɗa ina tsaye sai ta ce ya haƙuri mai mana zauna. Sai na zauna sai ta buɗe min temporary. Da ta buɗe min sai ta ce in dinga zuwa wankin ciwo na ce to na koma gida sai na kira abba nake ce masa kaji an nemi folda ɗina Aminu Kano an rasa. Da Allah kyale munafukai duk abin da mutum ya kansa. Sai na ce to lokacin har ga Allah shekaru na 21 kwata-kwata tunanina da aka ce an yanke min mahaifata za ta iya tsurowa ko kuma wani abu. Ina zaune ina tunani sai nake ce a'a to ai ina haihuwa a ce an binne mahaifar yaro to ai ni ma ba da mahaifata zai rayu ba. Ina ta yi ni kaɗai ina ta tunani. To shikenan na koma wanki na uku kwana na 6 da sallamo ni kenan. Na koma na uku ina tafi a hanya da yake gidanmu yana kallon yamma gidan da nake auren. Kwana in kai kwana ka kalli gabas din to nan ne layin sikishata kuma ta layin ake bi mu je bakin titi. Na fito ina tafi da safe tunda kullun shi yake kai ni wanki ciwo asibiti a babur. Ranar sai ya ce min in tafi zai je daurin aure. Sai na ce mai to na fito ina tafi a hanya kan layi kawai ina tafe sai na ga hango likitan da folda a hannunsa. To sai na dan rabe haka ina tsaye kawai sai na gano shi a kofar gidan sikishiyata a tsaye yana ta waige haka da folda amma folda ban san ko ta waye ba. Shi wannan dokta. Shi Dr. Nuhu na gani. Shi kika gani a kofar gidan sikishiyarki. Shi na gani.
da folder a hannunsa. To ba ni da waya babba a hannuna kuma kifan ne a hannuna, sai na gefe sai na kirawo mijina, sai na kira mijina a waya, sai na ce masa abba, sai ya ce min na'am, sai na ce dan Allah ka isa kwari, ya ce min sai na ce dan Allah ka turo wani ko ka zo yanzu nan ka zo ka ga wani abu, sai ya ce meye, sai na ce masa kaga na ga wannan dakta din da ya min operation din a kofar gidan su Jamila. Kuma dama a bayanin ki kin ce ita ma ma'aikaciyar lafiya ce. Tunda a Karkasara muke, Karkasara da jikin asibiti da muke shiga ba nisa, tsallakawa kawai muke yi muna shiga. Ita kuma haifafiyar unguwa ce dama. To sai ne mai wannan abin, sai ya ce min ke kin ganki baki da wayo, ki maza ki tafi kai ya ganki, wallahi Allah za su dau mataki a kanki, kaza sai ne maza na tsallaka, sai na tafi zai kama da mutum. Sai na tsallaka ne tafiya ta wanki, ina tsallaka na ta Aminu Kano ban samu nafef ba, sai gashi ya tsallako daga layin ya shi ma ya fito iya Aminu Kano na babu folda a hannunsa. Shikenan ya tsallako ya tsaya ya tara a dai sau ɗaya, ni ma na tara daga baya na ce Aminu Kano, to shi sai ya shigar da ni ma har cikin Aminu Kano, shi sai ya sauka a bakin gate, duk bai gane ni ba. Na shiga na je ne wankin ciwo na dawo, yana dawowa abba ya rufe ni da fada, ke kin ji matsalar ki, an gaya miki zan zauna da ke, ina ruwanki da likita, kaffa ki gaya yan uwanki wannan magana da kake sai umma sai ni, in Allah ya da ba wanda zai yi abu. Sai na ce to shikenan, sai ya ce min kan na ma ƙara zuwa wankin asibitin. Sai na ce mai to haka zan zauna da ciwon nan, sai ya ce zai ɗauko abokinsa dakta ne yana aiki ko a ina ne wani ƙauye shi ma CS yana, ya kirawo shi wani Jamilu ko Jamilu sunansa ne na manta, sai ya gaggaya masa ya ce to shikenan zaka siyo kaza. Yana fita kwari ya wuce Sabon Gari, yan magani duk ya je su siyo kayayyakin da ake min wankin ciwo. Ya zo da safe na fito, ya zo ya nemi wankin ciwo, sai ya kalli ciwo, sai ya ce a'a Awwalu wannan wani irin dinki ne, kamar dinkin gawa. Sai ya ce ban gane dinkin gawa, sai ya ce ai wannan dinkin shi muke kira dinkin gawa. Mace in ta zo tana naƙuda, baby ta mutu, matar baby yana motsi, sai mu farka mu ɗauko, to don kan mu bar cikin a buɗe sai mu ɗiɗɗinke mu zarge mu a kaita. Sai ce a'a, sai ce menene ka fahimtar da ni, sai ce ai na gaya ma, sai ce yarinyar ta sha wahala, kaji an yanke mata mahaifa. Likitan nan yana tsaye kawai sai yadda scissors ɗin hannunsa, sai ce mahaifa shekarar ta nawa yarinyar nan, sai ce shekarar ta 21. Sai ce ai ko ciwo ne a jikin mahaifa za a yi maganin sa, tunda bata kai shekarun da za a yanke mata mahaifa ba. Sai ya koma ya zauna, ike ta bada labari, sai ya kalle ni abban, anti kin haƙura ko? Sai na ce mai sai ce kai Awwalu ka ɗau mataki akan abin nan, dole abin nan ka ɗau mataki, abin gaba zai damu yarinyar, saboda za ta nemi haihuwa nan gaba ta rasa Awwalu. Ai ba matsala, zan zauna da ita. Magana ta wuce, yake zuwa yake ta wankin ciwo, magana ta wuce. Shekara 1 sai na ga ban haihu ba, bana period. Kullum in gaya mai kaga wannan wata ban yi period, sai ya ce min aiki Allah ya ɗauke miki. Sai in ce to kullum a'a gida ni kadai. Sai na shiga lafef zan je gaisuwa, sai na taru da mata guda 3 suna a daidaita sahun suna magana. Tana ce min tana hira, ta ce a ina kika ɗauko ɗan nan? Sai ta ce a gidan marayu. Sai ta ce ake bayarwa? Ta ce Allah aka baki? Ta ce wallahi kawai takarda na kai na sa hannu na bada hoto na ne komai. Sai na ce a yanzu ni ma in naje za a bani? Ta ce wallahi za a baki, kina yan yarinyar ki me zai sa a dau baki da? Sai na ce wallahi ni ina son jariri ne. Abin yake ta damuna kullum ni kadai a cikin gida. Can nake bashi labari, sai ce shi ba za a dauko da ba. Sai ce dan Allah abba ka taimaka min, dan Allah in dauko dan nan in shayar da shi, dan Allah dan annabi. Sai ya ce min shi a'a. To da yake yaka sai gidan go kakanni na ne cikin gari, asibitin Murtala. Sai na shiga, ban faɗa wa kowa ba, na je asibitin Murtala na fara dan zirga-zirga, aka kai na askurin yaran. Na je nake tabi har sai da ne wajen wata 8 ina bi ba a ban dan ba. Sai na nuna ma unguwa haihuwa ne, sai na ɗauko ɗan. Na zo ne wankan jego, nono na ya zo, na shayar da ɗan, na yanka mai rago da sunansa Awwalu, na sa mai awwal. Shekara 1 da ɗauko shi sai ya sake ni, kafin ya sake ni sai aka yaɗawa wai ai ba ni da mahaifa a unguwa, ta ya na samu jariri. Sai aka ce ikon Allah kenan. Na ce abadan Allah kakka gaya kowa ba ɗanka bane. Ya ce to ya yadda.
da ƙyar ya bani hotonsa na je na kafe a gidan marayu kwaya ɗaya. Shikenan ina ta goyon bebi, ina ta goyon ɗa har ya shekara ɗaya a hannuna yana rarrafe haka. Sai yan uwanta sai a yi haidin ɗin lamba, sai a kirawo ni, ba za a tashi kira na ba sai karfe 2 dare 3 dare, sai a ce hello Maimuna, sai in ce na'am. Wani zubin ma shi yake ɗagawa, ki ɗaga, sai in ɗaga ina bacci, ki zo ki same ni a hotel kaza guri kaza, sai in ce a'a to ai ni ban san ka ba, kin manta ba ke ce mai ɗinki guri kaza ba, sai su ambato operation ɗin da aka yi min sai a fada, sai na ce a'a to ni ban san ka ba. Ana ta yi har sai ya fara yadda ta ya aka yi suka san ina da CS a jikina. Na ce a'a abba ni ban san wannan abin ba fa, abba wallahi ban san shi ba, kullum a haka muke. Sai ya fara wasu abubuwa sai ya sake ni. Na fito da yaron nan na ta rainan kayana bai taɓa zuwa gurinsa ba. To a makaranta sai in kirawo shi sai in ce kaji sai ya ce shi wallahi dan nan kawai da yake rike abinki. Na ce to ba matsala, sai na canja mai suna, sai na mai da shi Awwal Hamza Ibrahim, sunan babana da kakana. Yanzu yana hannuna, ina renansa shekararsa ta 8 kenan yaron yake ciki, har yanzu yana hannuna. Yara na sai suka zama 4 a hannuna. To kes din nan na bi shi a Kano. 3 nawaye? 3 babansu daban, already daman ne aure. Babansu wanda kika haifa a can, wanda mahaifinsu ya rasu? Ba rasuwa ya bayyana nan. Rabuwa kuka yi? Rabuwa muka yi. To kullum zan masa waya akan yaron sai ya ce min kyale shi. Ce to shikenan kawai na kyale, na canja mai suna, na sa shi a makaranta dan gabaki ɗaya makarantar da dan yake yi ƴaƴana ma duk ba sa yin ta, shi kaɗai na saka a wannan makarantar. To nake ta rainansa hannu, nake ta rainansa, yanzu gashi nan ya girma, ba wanda isan da wannan zancen, ban so kuma na faɗi wannan zancen ba. Shikenan yana hannuna yaro, kowa ni ba ni da matsala da zamana. To sai na fara, mutane suka fara zuwa gurina suna so na. To sai in ce in rufe wannan zancen, sai mun ga aure ya dab wata 1-2 sai in gaya namiji, sai ya ce wai shi ya za a yi mai auren bana haihuwa sai dai in ci in katan kashi. Sai na zaunar da wani babban mutum ne da yake so na, sai na ce dan Allah me matsalar mace in ba ta haihuwa? Sai ce babu. Sai ce to in aka cire wa mace mahaifa kuma me matsalar ta? Sai ce ai ba ta ƙara haihuwa ba fa. Sai na ce to me matsalar? Sai ce babu. Sai na ce to kaji ni ce abin ya faru a kaina. Sai ce a'a me yake faruwa akai? Na ce kaji. Sai ce to ga human right ki je ki shigar da kara. Na je human right din na shigar da kara a Zurot na Kano. Na je na shigar da kara Ummi Plaza. Suka ce ai dole sai na je na nemo wani record na cikin folder dina. Na rasa yanda zan yi, ga folder an sace. Na fara shiga Aminu Kano ganin likita, da kwata na daina zuwa asibitin, sai na fara zuwa ganin likita GOPD. Da na je sai na ba da karamin katina, sai aka tafi tsohon karamin katina na bayan na CS din, sai ga folder ta fito. Tana fitowa na shiga ɗakin ganin likita, sai nake gaya likitan, na ce kaga wani ɗan uwana ne mai kuɗi ne, na ce masa dan Allah wani abu yana damuna a ciki na, dan Allah ya taimaka min. Sai ya ce ai lalle sai an bani shaida daga asibiti. Sai na ce kuma an taɓa min CS. Sai ce to wannan folder dan ce ban nuna masa ta taɓa bata ba. Sai ya bubbuda sai ya ɗauko min takardar scanning din nan, sai ya ce in je in yi photocopy in kamai. Sai na ce to na je na yi photocopy na dada ita cikin folder din, ya bani da sit din kudin CS din da ta CS din. Sai ce a'a ya ba a sa hannu ba aka yi miki CS shi ma in ji doctor din. Sai na ce a ba komai ai, kawai na kyale shi. Na je na yi photocopy na dawo, sai na tafi na je na kai human right, suka fara bincike, sun fara aiki gagagagagaga haka. Kawai sai lokaci da ina ta zuwa tunda muna da tazara da su, ina ta zuwa wani zubin ma a kafa zan je in dawo a kafa. To sai ta ce min ai gaskiya wannan aikin mun je asibitin an ɗauke falda din. Sai na ce to ai tunda ina da record din gashi nan na kai miki, za a iya aiki. Sai ta ce ita wallahi ba su iya aiki ba, asibiti ne mai tsanani, kar su je su fara a kulle su, ke ma kuma kina da matsala, mai muna shawara da zan baki wannan kes din ki bar shi, kin ga kina son ranki da ƴan uwanki, wannan ƴaƴan da kika haifa 3 za fa a sace su. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ji wa ya gaya miki haka? In ji wannan human right. Ya sunan shi? Ban san sunanta ba. Human right din da tana nan a Zurot. Shikenan ta yi min shawarwari haka. Ta ce miki? Ta ce min in dai ban daina wannan kes din ba,
za a ɗaure ni da ni da iyayena kuma ukun nan da na haifa ma wallahi Aminu Kano ta fi ƙarfin kowa. Kuma human right ne. Human right ne. Insha Allah ita za ta haifi 'ya'yan a ɗauke. Shikenan hankali na ya tashi na ɗauki kafa na koma gida umman mu tace ya aka yi nace kin ji tace to kai ki ƙara magana ki shiru da bakinki Allah ya saka miki nace to kullun haka dai ina zaune abin ya ta damuna namiji zai zo guri na haka na rasa maza sun kai guda 10 wanda suka ce ba su aure na haka ba ha sai abu yake ta damuna suka dai watsar da batinki sai aka watsar da magana tawa to na haƙura na kyale shi ma na kuma sai kwanaki nan ma ina ta bibiyar tunda ba ni da babban waya lokacin sai na sai babban waya na fara sai da hijabai na da takalma su me ina posting to sai nake ta ganin wannan tashar taku a kan wayata to ba yanda zan yi sai na kuma shigar da wata ƙarar human right to shu ne ma suka fara min kokari akai su kuma human right din a wannan haɗe jarot take sun fara min kokari akai dan takarduna duk suna hannun su ma yanzu photocopy din na kai musu to su ma da suka ga abin suka ce dole zance na tunda ya dade ba zai yi su fito da zancen lokaci ɗaya ba dole sai sun ba abin a hankali sai su bullo ta gaba shi ma ina ta zuwa har wani shi ma Umar ya ce yana so na ya amince zai aure na kana ce to mai suna Khalid shikenan ina ta zuwa ke na gaji to akwai wani dan uwana sai na kira shi nake gaya masa ban taba gaya kowa ba sai na kira shi nake ga mai ya tada hankalinsa ya ce akan me baki da hankali sai na ce lokacin ban san abin da zai kasance min ba wallahi ban sani ba ban san ba zan ƙara haihuwa ba wannan dan da kika haifa kuma a gidansa dan waye dan karamin nan tunda aikin ci an yanke miki mahaifa kuma dan biki haihu ba a lokacin sai na kama zancen na ce kaji sai ya ce to zaki tafi Abuja akwai wata mutuniya ta ce ki je gidanta ki sauka in kika je ita ma ta taba zuwa gurin ki je sai ta raka ki gurin ta yi miki hanya ki je tana ce to shikenan ya turo min da 10,000 ban san kuɗin zuwa Abuja ba lokacin ban sani ba yana muka je tasha na ɗauko yarinya ta guda ɗaya tunda ban san ta inda zan fara abin ba shi da ya turo ki nan daga nan sai kika zo nan sai na zo ina zuwa kuma ita ma kuma yanzu sai ta ce mini in bar gidan tana buƙatar ɗakin ta da su me dan yanzu yau jiya ma wallahi wani mai babur ne ya mana hanya muka kwana a wani guri wallahi to a lokacin shi ma kafin ma lokacin na sai da abubuwa na kaf har filaye na guda 2 na daga na siyar akan kes din in je nan in dawo nan kika zo nan Anti Samira ki dauki abin magana ku kuka saurare ta kun sa ta je ta ƙara yin wani scanning din na yi scanning kuma a Kano ina zuwa Anti Samira da ta kawo scanning din me ya nuna na'am ta zo da wani dama wanda ta yi a wasu guraren akan wani ta kawo kusan guda 3 zuwa 4 duka gaskiya sun nuna cewa babu mahaifa da kuka tura ta je ta yi wani sai muka tura ta wani sanannen lab a nan ta yi nan ma ka ce ba mahaifa kuma ta kawo muku result din kun gani ta kawo gashi a nan daga asibitin da kuka tura ta ne ta kawo gashi a nan yanzu fi sabilillahi an cutar da baiwar Allah nan ko ba a cutar da ita Assalamu alaikum sa. Wa alaikum assalam. Daja. Na'am sa. Wannan baiwa Allah. Na'am. Ku nema mata inna za ta ita da diyarta za su samu makwanci. Insha Allah sa. Sannan ka dai lura da yadda abubuwan nan yadda take ba da labari da sunaye da lokaci da sauransu. Kar ka manta shi abokin mijin nata da yake da mijin ya kawo a yadda ta ba da labarin ya zo maimakon tana zuwa asibitin kada ta je ta tona musu asiri sai ya ce ta daina zuwa ita kuma biyayya irin na aure sai ta daina zuwa aka koma ana mata wankin ciwo a gida za ka iya tuna abin da mutum a yanda ta bada labari abin da ya ce da farko ya ce wannan fa shine ake ce ma ɗinkin gawa yawa idan aka cire
sai dai aka cire jariri kawai uwa ta riga ta mutu sai dai a ɗanɗanyi kawai yanda ciki dai ba za a bar shi a buɗe ba. Ba za a kai ko kabari ne aka tashi ba a kai ta cikin a farke ba. Madalla kuma ya ce mishi ya ɗau mataki. Ko ba haka ba? Haka ya ce mishi sai da ina ga maganan da ya gaya mishi ya sa sai da ya girgiza almakashin da ke hannun shi ya faɗi ƙasa. To, Hajiya. Na'am. Idan har duk wanda ke sauraron wannan shirin ko yake kallon wannan shirin da ya kamaci yake da damar da zai ɗau mataki a kai, ko ya ɗau mataki da kanshi. Ko ya gaya ma wani wanda yake kan madafan iko wanda zai iya ɗaukan mataki. Duk wanda ya san yana da abin da zai iya yi ko sharing ɗin wannan program ɗin, wannan shirin namu. Salamu alaikum sa. Na ga network ne yake. Yawwa mun dan daina jin ka. Yanzu fa. Yawwa yanzu muna jin ka amma ya yanke daga inda ka ce wanda yake sauraron wannan shirin namu. To duk wanda ke sauraro ko yake kallon wannan shirin da yake da damar da zai iya taimaka ma baiwan Allah nan. Taimakawa ko kai sharing, taimakawa ko kai kana madafan ikon da za ka iya ɗaukan mataki ko kuma ka san wani wanda tsakaninka da Allah in ka gaya mishi zai iya ɗaukan mataki a kai da sauransu. Duk wanda ya san yana da abin da zai iya yi a kai bai yi ba, Allah ya isa ba mu yafe ba. Amin. Kuma Allah ya sa shi ko ita ko su abin da ya samu baiwa Allah na abin da ya same ta ya same su ko ya samu ɗan uwansu. Amin. Mu dai za mu fara. Ka duba ɗan Hajiya. Na'am sa. A arewa aka yi wannan abin. Hausawa suka yi ma Bahaushiya, suka yi ma musulmai suka yi ma musulma. Ɗan Hajiya, wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wace irin rayuwa ce? Ki ba a hankali kar abin ne ya ja miki wani kalla ku kar ki bata ruwa tukuna. Kar ku bata ruwa tunda tana tari. Anti Samira ku dan je da ita daga waje. Dauke ta ku je da ita waje. Ku kai ta waje. Ana ji da Hajiya. Na'am sa. Wannan abu ne wanda zan kirawo manya da na sani a arewa. Wanda za su iya ɗaukan mataki. Duk wani wanda ke jin murya na don Allah don annabi in ka san wani wanda zai iya ɗaukan mataki a jami'an tsaro ko a ma'aikatun gwamnati ko ma a ina ne. Wannan ina son mu nuna mata gata a binciki wannan abin a tabbatar da gaskiya abin sannan a bi matakinta. Insha Allah. Hajiya ka duba irin wannan kazantar saboda Allah. Ranka daɗe, sa, ta ɗau cikin watan wasu mazan ba su san mahimmanci da darajar mata ba a arewacin Najeriya ranka daɗe. Ta ɗau cikin yarinyar nan wata ɗaya, wata biyu, wata uku, duk wahalan da mace take yi da ciki a cikinta, ta ɗauka wannan wahalan ya kai lokacin da za a yi mata a nuna mata jin daɗi da soyayya ta haifi abin cikin ƙoshin lafiya kuma aka yi mata wannan zaluncin sannan kuma aka ƙara da wani zaluncin. Hajiya. Na'amsa. Ka ji labarin da ta bada da suka zo asibiti sai aka gunguro wheelchair. Aka ce ta hau. Ta ce wannan kuma nan me aka ce ta hau, ta ce a sai ka ce wata gurguwa. Ma'ana ba ta je asibitin a tagayyara ba. Ko ba ka gane ba. Na fahimta. Amma duk wa'annan shirye-shirye ne a nuna cewa ta zo ne a tagayyare emergency saboda daga zuwanta kun ga ai ba ta iya mata kawa da kafanta ba aka dauke ta a wheelchair to shikenan ne aka shiga da ita ya tiyata aka yi wane ne duk za mu bibiye abin sai mun tono gaskiyar magana nan insha Allah. Allah ya yarda. Insha Allah. Ku ci gaba da shiri zan bugo.